na saman saman diga mazai mai kora kokon to daga to mai sauke duk na wui madani yo maki na ila mumbi karshen abun koyi in an bina domin sahabi bi rabbuna zai ya gare ta kusuwa ya gare ta kusuwa kinjul makana tume sannan kuma ainihin daraja mai kyan gani da fada shi ne mai farjini baja taken sa burhanuddin shi ne ya zam hujja shi ne ya zam malja shi ne ya zam manja gatan baki harja shi ne gadara ta ahmad mai hanna jaginja daga lokacin da na samu rabon kaunar madafa ta sai na ji aiki ya saban fili da buya ta